gwarzo. Shafa'i makwabcin isha ya dawo a yau da zafinsa. Mai jin haushinmu ya ƙara niyar kowa sai ta bisa. Abar nama ya ja nama wata namar sai ta ja dusa. Adamu dan Lawal Husi ne Zazzau anan ne kasata. Ita ne muka cika gwarzo. Can baya kana ma'aji ne maka waka da kyan fata. Nace Allah ya baka ciya mamadi kwanna mu ya jita. Yau ma gani na sake dawowa na san da za a biya ta. Allah kai wa Aliyu President muke masa fata. Ita ne muka cika gwarzo. Ba za mu daina faɗi ba ba a yi kamar ka ba a Kaduna. Ali ita ne mu ya kai gwarzon nuna wa kuga na batuna. Wa shamsu mai yawan hababba kaji ubangida a gurina.